alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau 20 ga watan Sha'ban shekara ta 1445 hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 1 ga watan March watan uku shekara ta 2024 miladiya. Ina nan jihar Kaduna, nake samun labari ta hanyar kafafen yada labarai da kuma wayoyi da muka karba daga bakin mutane da yawa daga kasashen waje da kuma gida Najeriya dangane da abin da ya faru na sauka daga kan kujerar kwamandan Hizba da babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah ya yi daga kan nauyi da amana da kujerar da aka bashi ko aka dora shi a kai ta Hizba a jihar Kano. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labari da ya zo mana ya sosa zuciyar mutane kwarai da gaske, duk masoya da kuma musulmi masu son Allah, masu son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba su ji daɗi ba. Mabarnata kuma masu ƙoƙarin yaɗa barna su kuma suna ta murna, suna ta tafi, bukatar su ta biya, haƙar su ta cimma ruwa a ganin su, a tunaninsu. To na farko ni ina kira ne ga al'umma gaba ɗaya musan muhimmancin Hizba a cikin al'umma da gwamnati gaba ɗaya. Hizba kalma ce ta larabci, abinda take nufi shine umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, shine kawai ma'ana al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kuma yadda malamai sun ta rubuce akan Hizba, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da rubutu mai yawa akan Hizba da littafi akan Hizba, da sauran malamai na musulunci da yawa da suka rubutu akan Hizba. Ba sabon abu bane Hizba. Da inda aka samu gwamnati ta kwarai, a gwamnatin da ta damu da addini tana kula da Hizba kuma tana sanya Hizba. Alhamdulillah, jihar Kano jiha ce wacce take ta yi ƙaurin suna kuma ta sanu a duniya akan musulunci da kuma umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Da haka matukar musulmi za su rayu, to lalle ne sai sun rayu da Hizba a tattare da su, umarni da kyakkyawa da kuma hani akan mummuna. Sannan kuma Hizba tana taimakon gwamnati kwarai da gaske, in ma baka ce Hizba din ita ce gwamnati ba, dan duk gwamnati ya kamata ta zama tana umarni da kyakkyawa, tana hani akan mummuna. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah, ba sai na yi bayani a kansa ba da matsayinsa a cikin al'umma a duniya gaba daya, matsayinsa na babban malami shahararre wanda ya ba da rayuwarsa gaba daya akan da'awa da taimakon mutane da taimakon addini da taimakon gwamnatoci. Ba ma iya gwamnatin Kano kaɗai take amfanuwa da Sheikh Daurawa ba, gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, kai hatta gwamnatocinmu da suke Afirka da ake zagayen da'awa suna neman shawarwarin malam, suna karɓan ainihin wato shawarwari da yake basu. Sheikh Amin Daurawa mutum ne mai muhimmancin gaske da bai kamata gwamnatin Kano ta bari ta asararsa a wannan kujera da Allah ya bashi ba. Ya kawo gudunmuwa kwarai da gaske a Najeriya, ba mu san da auren zaura wannan ba. Malam da tunaninsa da gwamnatin da ta gabata a wancan lokaci suka kirkiro kawo auren zaura wannan da ya kawo alkhairai, kuma har aka ci gaba, wasu jihohi ma suka ci gaba. Ba a maganan karantar da mutane da da'awa da malam yake ta yi, da gina masallatai da makarantu da taimakon marayu da abubuwa. Daman yana da aikinsa da yake yi, wa'azin nan kuma na umarni da kyakkyawa daman malam yana yi ko'ina, kuma Allah ya bashi dama, cancantarsa ta sa aka bashi wannan kujera ta Hizba. Da haka malam yana da muhimmanci kwarai da gaske a tafiyar dukkan gwamnatoci gaba daya, kuma bai kamata gwamnati ta bari ta yi asararsa
a yi asarar basirarsa, a yi asarar jarintarsa, a yi asarar kwarewarsa da gogewarsa akan wannan janibi ba na jin a iya sani na Allahu alam akwai wani malami da ya samu gogewa akan harkar hizba da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna irin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya gwada yayi cancantarsa ta sa aka dawo da shi yake ci gaba da wannan aiki. To amma alhamdulillah kowa ya ji irin bayanai da suka fito daga bakin mai girma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf, bayanan da ya ta yi na sosarai, shi kansa ya nuna damuwarsa da bacin ransa akan irin abin da ya gani, ya ce ko aka gaya masa ko ya gani cewa abin da hukumar hizba suka yi na ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma. To waɗannan bayanai gaskiya su ne sababi da kuma wasu abubuwa da suka faru a baya wanda shi malam bai yi bayani ba, amma mu mun sani cewa wani abubuwan sun faru na sosare na damuwa wanda za ka iya cewa na taɗe gwiwa ne da wasu a gefe suke ta yi wa malam, wanda gaskiya baya magana, har da ƙasashen waje turawa da na ciki. Waɗannan maganganu gaskiya sun yi zafi kwarai da gaske da mai girma gwamna ya yi, duk da shi ma yana cikin tension ko yana cikin damuwa, watakila ransa ne ya ɓaci ya faɗi abubuwan da ya faɗa, amma shi ma ɗan adam ne, zai iya kuskure a cikin maganganunsa kuma zai iya daidai. Ina ganin waɗannan maganganun shi ne ya sa malam ya ɗauki matakin da ya ɗauka na cewa ya sauka daga kan wannan kujera, cewa tunda misalin nauyi ne da aka ɗora masa, kuma Allah ana ganin cewa ya yi abin da yake ba daidai ba, ko hizba ta abin da yake ba daidai ba, bari ya sauke. To ni shawara ta anan ga ainihin wato shi mai girma gwamnan jihar Kano, alhamdulillah gwamnatin Kano ta kafu kuma ana ta abubuwa na alkhairai, muna ta yaba mutane suna yaba, ana ta addu'a. Ina kira ga mai girma gwamna da wanda suke kusa da shi a yi kokari a kai zuciya nesa, a kira malam a zauna da shi, a ba shi shawarwari, kuma a ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru, a duba al'umman Kano din da ci gaba da malam ya kawo da gudunmawar da yake bawa ita gwamnatin, da kuma ci gaban al'umma da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da malam yake kawowa. A kira shi a zauna da shi, a ba shi shawarwari akan abubuwan da ake ganin akwai ta cewa akan abin da yake yi ko hizba take yi. Matsayinsa ya kai, darajarsa ta kai, kuma gudunmawar da ya bayar ta kai. Manyan mutane irin wannan masu tsada a tafiya ta gwamnati ba a bari a yi asararsu. Ba karamar karisa ba ce, ba karamar faduwa ba ce barin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sauka daga kan wannan kujera ba tare da an yi sulhu an tattauna ba. Wannan muna ba da shawara ne saboda ci gaban jihar Kano din da ci gaban gwamnatin gabaki daya. Alhamdulillah mai girma gwamna, ka zo da abubuwa na alkhairai kana ta yi, kuma kana karban shawarwari daga hannun mutane daban-daban, daga malamai da sauransu. To kada a bari wannan damar da aka samu da kafa da malam Amin Daura ya toshe a gwamnatin nan, da taimako da gudunmuwa da ya bayar, da abubuwan da wasu ba sai an faɗa ba, a bari daga farkon gwamnatin nan alfijirinta ba ta je ko ina ba, ko shekara ba a yi ba a samu fitar irin waɗannan mutane daga wannan tafiya. Shawararmu a kira shi, a zauna da shi, a tattauna da shi, ko manya ne kuma kana da damar da za ka iya yin wannan mai girma gwamna, bisa kyautata maka zato da ake na san alkhairi da kake akan jihar Kano. A kira shi, a zauna da shi, a yi masa bayanai, kuma a ba shi haƙuri akan watakila kalaman da aka yi ya ji ba daɗi, wala'alla ko bai fahimta ba ne, ko kuma kai abin da kake nufi daban, watakila shi kuma abin da ya fahimta daban. Wannan muna ba da shawara a yi wannan inda hali da gaggawa, saboda kar a buɗe wata baraka. Ba cewa muka yi ba za a samu wani irinsa ba, amma dai Sheikh Amin Daurawa yana da gudunmuwar da bai kamata a rabu da shi ba gaskiya. Shawara ce amma muke bayarwa, kuma wannan ni fahimta ta ne da ra'ayina na karan kaina, da kuma wayoyi da na ta samu daga manyan mutane daga Najeriya da wajen Najeriya gaba ɗaya da jihohi
har yanzu ban daina karban waya ba, har yanzu ina magana na ana ta bugun waya, da kuma dukkan wasu malamai masu da'awa. Abu na biyu, shi Sheikh Amin Ibrahim Daurawa hafizahullah, malam kai haƙuri, aikin Allah kake yi kuma gudunmuwa ce ka ba da kanka sadaka jariya ga Allah. Dole ne idan za ka yi aikin Allah malam za ka gamu da ɓacin rai, za ka gamu da damuwa. Kada a lura da abubuwan da suka faru, kada ka damu da pressure da taimaka yawa, kada ka damu da abubuwan da ake faɗa da maganganun da wasu mutane makiya Allah, makiya addinin Allah, makiya ci gaban jihar Kano suke ta yi a kanka da hizba gaba ɗaya. Kada ka waiwaici wannan abun, ka taimaka. Ina a ran bakin al'umma da yawa, wallahi wani yanzu ya kira ni yana kuka, da yawa sun kira ni da yawa suna nuna alhini da damuwa, jaje ake ta mana kamar an yi mutuwa. Ka yi haƙuri malam, a zauna da gwamnati matukar sun neme ka, ku zauna a yi haƙuri. Wannan kalamai da aka faɗa a janye, a duba ci gaban al'umma, a duba ci gaban jihar Kano, a duba ci gaban wato da'awa gaba ɗaya. Akaram kallahu, sauka daga kan wannan kujera zai buɗe wata kafa ta ba wa maɓarnata ƙofa su je su ci gaba da ɓarnarsu. Sannan kuma mun ragu gaskiya, mun ragu sosai, musulunci ya samu raguwa idan ka sauka daga kan wannan kujera. Ina maimaita jama'a, ba cewa aka yi shi kaɗai bane ba, ba cewa aka yi kuma bara a samu wadda zai abin da ya ba, Allah shi ya baro kansa ne. Amma malam muna baka haƙuri, muna a ran bakin al'umma. Naga wajibi ne wannan bidiyo don isar da saƙo a gare ka da kuma ainihin wato makusanta da dukkan masoya, duk wanda yake ƙaunar da'awa, duk wanda yake ƙaunar ka, kuma duk wanda yake ƙaunar ci gaban al'ummar jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Ba zai ji daɗi ba akan wannan abin da ya faru, kuma za a so a ce ka ci gaba da wannan aikin alkhairi. Kuma babu gudu babu ja da ba malam akan ayyukan alkhairi da aka ɗauko a ta yi. Kuma ya kamata gwamnati ta baka cikakken yanci da shawarwari da ya kamata a gudanar da wannan aiki. Abinda mutane ba su sani ba, da ɗayan bayani, Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, Allah shine shaida, wasu sun sani wasu ba su sani ba, yana iya ƙoƙarinsa wajen gudanar da hizban nan. Yana tuntuɓan lauyoyi, bayan wani abu sai ya tuntuɓi lauyoyi. Mu mun sani, kuma su lauyoyin da yake mu'amala da su sun sani. Jami'an tsaro yana mu'amala da su, yana kuma tuntuɓan su. Operation ɗin nan idan za a ji, ba shi kaɗai ba ko hizba kaɗai take yi ba, sai ya yi buge-buge, sai ya tambaya da alƙalai suna ba shawara me ya kamata a yi. Dukan ya masa yawa, kuma duk lokacin da mutum ya zo zai aikin alkhairi zai gamu da damuwoyi da matsaloli, amma wallahi yana iya ƙoƙarin shi, kuma ya cancanta mu faɗa abin da ya na alkhairi ko da shi bai zo ya faɗa ba. Yana iya ƙoƙarinsa. Irin pressure da malam yake haɗuwa da ita, da wayoyi da maganganu na tsoratarwa da firgitarwa da iyalansa da gidansa, Allah shi ne sani. Da kuɗin sama da yake sawa yake amfani da shi wajen taimakawa wannan tafiya. Kowa ya sani hizba ɗin nan ta jihar Kano akwai abubuwan da take da bukata na kayan aiki, motoci da za a je a operation ɗin nan. Ko kwanan nan mun ta maganganu, mun kira ga gwamnati da manyan masu kuɗi cewa a taimaka a hizban nan, a sama musu motoci Hilux da za su rinka fita suna operation, suna aikin Allah, suna umarni da kyakkyawa, suna hani akan mummuna. Ba su da wadatattun kayan aikin nan, amma dai haka ake kukutawa. Wani lokacin mai ma da za a zuba a motocin a fita operation din duk mun sani wallahi babu, sai an yi karo an san ya za a yi, a je a yi. So don Allah muna ba wa mutane haƙuri. Na san duk ana cikin damuwa ne, kuma rai ya ɓaci ƙwarai da gaske. Ita gwamnati ta yi haƙuri dangane da abubuwan da ta ji ko ta gani. A matsayin malam Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, idan har wani abu ya faru a hizba da ba daidai ba, to muna ga darajarsa da kimar wato ma'aikatar, ya cancanta a ce an kira shi a ɓoye, a tattauna da shi, a ce malam abin da ake kaza muna ba da shawara a haka. Da ya kamata a ce mai girma gwamna ya kira shi, ya tattauna da shi, ya ba shi shawara a ɓoye, ko mai girma gwamna ya sa wasu su kira shi su ba shi shawara a ɓoye, ko a ba shi takarda a rubuce, shawarwari ne daga gwamnati. Ba daɗi mutum yana ƙoƙarin aikin alheri, ya ba da rayuwarsa, ya ba da lokacinsa akan gudunmawa ga wannan gwamnati da kuma wannan al'umma gaba ɗaya, ya zo ji maganganu irin waɗannan. Maƙiya suna ta tafi, suna ta
tagin suna ta cewa ai an masa kaca-kaca, ai gwamnatin Kano ta yi kaza wa Hizba ba daɗi, wadda ko da ita gwamnatin ba haka take nufi ba, amma su waɗanda suke neman a ɓata ba a gyara ba za su yi ta rura wutar fitina ne ai ta yaɗawa. Kuma muna kira ga mai girma gwamna, Allah ya taimake ka akan ayyukan alkhairin da ka ɗauko za ka yi a jihar Kano, kuma ya riko da hannunka akan abu na daidai, na kuskure kuma Allah ya baka ikon gyarawa. Wannan kira ne da aran bakin mutane da al'umma, a yi kokari a sulhunta da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan aikin alkhairin da ya, kuma nan gaba irin wannan in sun faru a bi hanya ta diplomasiya, hanya ta maslaha, a kira mutum a gefe a ɓoye, a sanar da shi, a ba shi shawarwari, zai ɗauka ya gyara. Na sani cewa mutum ne mai buɗaɗɗiyar zuciya. Ko a jiya dinnan muna tare a nan jihar Kaduna, a samin ɗin gwamnatin Kano ya zo yi tare da 'yan majalisu da spika na jihar Kano gaba ɗaya aka yi taro. Wallahi malamin daga Abuja ya taho ya yi lakca a Nur cikin gajiya, ya taho dan jihar Kano din aka yi taro, ya gabatar da fefa. Yau din nan da asuba ya hau hanya zai dawo Kano, kuma a samin ɗin gwamnatin yake yi. Mun yi program jiya har wajen karfe 11 na dare a jihar Kaduna a DITV. Mun rabu lafiya sai muka ji wannan boys da kuma wannan bidiyo da mai girma gwamna ya yi akan nuna damuwarsa dangane da abin da hukumar Hizba ta yi. Hizba za ta iya daidai, za ta iya kuskure, da haka sai a duba ayyukan alkhairi da ita Hizban ta yi da shi kuma Malam Aminu Daurawa ya yi, gudunmuwar da ya bayar. In an hada da alkhairan da ya zo da su, in aka kwatanta da kuskuren da aka yi, to za a ga alkhairan sun mamaye ainihin wato kurakuran. Ko a lahira ne a kiyama in an zo, Allah abin da yake dubawa yawan aikinka na alheri da kuma yawan zunubinka. Idan alkhairinka ya rinjayi zunubinka ko da kwaya ɗaya ne, kai dan aljanna ne. So muna fatan gwamnati ta yi afuwa idan an yi wani abu wanda yake ba daidai ba, kuma abu hanyar da ta dace a isar da saƙon kuskuren da aka yi, don a girmama ofishin, kuma kada a buɗe ƙofa ga ainihin wato mabarnata su ci gaba da yada barna. Malam ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen hana shigar da giya jihar Kano, ya yi ƙoƙari wajen rage gida 'yan daudu da barayi da 'yan luwaɗi da bokaye matsafa duk a jihar Kano. Duk inda za ku je a yi muku bayanin operation ɗin da Hizba take ta yi, an ɗauko hanyar tsarkake Kano da wasu jihohi ma da suke ƙoƙarin koyi. Bai kamata a bar wannan alkhairin ya tafi ba, kuma bai kamata a ce an yi wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa sakayya da wannan abun ba. Ya kai matsayin da ya cancanta gaskiya a kira shi, a tattauna da shi, a ba shi haƙuri, ya yi haƙuri. Kuma muna roƙon malam mu ma a matsayin mu na musulmi, malam ya yi haƙuri, ya ci gaba da gudanar da wannan kujera tasa. Kuma muna shaidawa malam mu kan ba mu aminta ba da saukar da kai akan wannan kujera. Kai haƙuri, ka zo ka yi wa Allah aiki, ka zo ka ci gaba da bada gudunmuwa. Kuma muna fatan gwamnatin Kano za ta ji wannan nasiha da wannan kira da muka yi. Muna addu'a ga gwamnatin Kano, Allah ya saka muku da alkhairi. Mai girma gwamna, kokarin da ka zo da shi da ayyukan alkhairi da ka zo da shi, Allah ya baka ikon cikawa, kuma ka yadda cewa za a iya yin daidai, za a iya yin kuskure. A yi kokari a toshe wannan kafar, kar a bari a yi asarar wannan dama da aka samu, don ba karamar wato asara bace rasa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a cikin wannan tafiya. Ya ba da gudunmuwa kuma yana kan ba da gudunmuwa. Allah ya muku albarka. Wannan bayanai da na yi wayoyi ne da mutane suke ta min, da kuma fahimta ta da ra'ayina ni ban tuntuɓi malam ba, ban kuma tattauna da shi ba. Wannan fahimta ta ce in na yi wani abu na kuskure, ina neman al'umma su yi min afuwa. Abinda kuma ne daidai, ina fatan Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Gwamnatin Kano muna mata fatan alkhairi, kuma muna mata addu'a, kuma muna son ci gabanta ba ci bayanta ba. Muna fatan Allah ya sa albarka. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah baka haƙuri, al'umma duka suna baka haƙuri. Ka huci zuciyarka, ka tuna aikin annabawa kake yi, aikin Allah kake yi. Kuma muna fatan insha Allah mu ji alkhairi nan gaba kaɗan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.